Masu saurare Assalamu alaikum da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na wannan safiya ta Lahadi za a ji cewa shugaba Trump na Amurka ya ce Iran ta nuna alamun cewa a shirye take a yi yarjejeniya ko sasanci na dakatar da yakin, amma sharuɗanta ba su yi mishi ba zuwa yanzu. Rahotanni daga Iran din na cewa an kashe akalla mutum 15 a birnin Isfahan yayin da Amurka da Isra'ila ke ci gaba da kai hare-hare ta sama. A Najeriya ganin yadda rikicin shugabanci a jam'iyyar ADC ke neman zama wani tarnaki gare ta, wasu masana na ganin cewa ba banza ba da alamun wata makarkashiya. Wani abu ne ake kisawa daga ƙasa, ana zargin ma akwai haɗin bakin 'yan jam'iyyar APC na ganin an taɗiye ita jam'iyyar ADC ɗin ma ta afka cikin rigima na shugabanci. Hakan zai rage kaifin ƙalubale da za su iya mata. Har wa yau a Najeriya al'ummar ɗan Sadau a jihar Zamfara sun ce an yi wa wata tawagar mutanen yankin da ke hanyar zuwa Gusau kasuwanci kwanton ɓauna duk da rakiyar jami'an tsaro, lamarin da ke ƙara sa musu fargaba. Akwai mutum 4 da suka rasa ransu, za su kai mutum 20 waɗanda suka jikkata, waɗansu gudu ne sun faɗi ba su iya tashi, waɗansu kuma rauni ne na gudun da suka yi ta yi, sun ɗauki sama da mutum 30 sun wuce da su. To muna tafa kuma da karatun ɗaya daga cikin labaran gasar hikayata ta BBC Hausa. Sunana Muhammad Anur Muhammad. Bari mu fara da labaran duniya tukuna. Shugaba Trump na Amurka ya yi barazanar ci gaba da kai hari kan babbar tashar fitar da mai waje ta Iran da ke tsibirin Khark, kuma ya buƙaci ƙawayen Amurka da su tura jiragen ruwa na yaƙi domin kare mashigin Hormuz. Da yake magana a kafar yada labarai ta NBC, Mr. Trump ya ce harin da Amurka ta kai ya lalata yawancin tsibirin. He said Tehran appeared ready to make a deal to end the conflict. But for him... Wakilin BBC ya ce Trump ɗin ya ce Iran ta nuna alamar cewa shirye take da a tattauna domin kawo ƙarshen yakin, amma shi a wurinsa har yanzu yanayi ko sharaɗin bai kai yadda yake so ba. Masu sharhi dai sun ce kalamansa na nuna alamun faɗaɗa yakin, saɓanin kalamansa na farko cewa Amurka ta kai hari kan kayayyaki da wuraren soji ne kawai a tsibirin na Khark. To Iran ɗin ta yi barazanar cewa za ta faɗaɗa yakin, inda ta yi kira ga haɗaɗɗiyar daular Larabawa da ta fara kwashe 'yan ƙasarta daga yankunan da ke kusa da tashoshin jiragen ruwa a Abu Dhabi da Dubai da kuma Fujairah. Yayin da rikicin ya shiga mako na uku, Iran ta ci gaba da harba muggan makamai masu linzami da jiragen sama marasa matuƙa akan kayayyaki da cibiyoyi na ƙasashen makwabtanta da kuma Isra'ila. Despite 2 weeks of constant bombardment by the vastly superior... Wakilin BBC ya ce duk da ruwan bama-bamai ba kakkauta a tsawon mako biyu na sojojin Amurka da suka fi ƙarfi ainin, Iran ta ci gaba da ƙaddamar da hare-hare na makami mai linzami da jiragen sama marasa matuƙa a kan ƙasashen Laraba makwabtanta da Isra'ila. Wani mai bayar da shawara na diplomasiya ga shugaban haɗaɗɗiyar daular Laraba ya mayar da martani da cewa ƙasarsa tana da 'yancin kare kanta, amma ta zaɓi ta ci gaba da amfani da hankali da kuma tunani. An ji fashewar bama-bamai a babban birnin Bahrain, Manama. Rahotanni daga Iran ɗin na cewa mutane akalla 15 ne aka kashe a wani hari da aka kai da makami mai linzami a birnin Isfahan na tsakiyar ƙasar. Kamfanin dillancin labarai na Iran ɗin ya ce waɗanda aka kashe ma'aikata ne na wata masana'anta. Yayin da Amurka da Isra'ila ke ci gaba da kai hare-hare, ana samun rahotannin sababbin hare-hare a babban birnin Iran ɗin, wato Tehran. To labaran duniya na zuwa muku daga sashen Hausa na BBC. Jami'an tsaro a Iraki sun ce an kai harin jiragen sama marasa matuƙa a kan wani sansanin sojin Amurka da ke kusa da filin jirgin sama na Baghdad. Rahotanni sun ce wuta ta tashi ganga-ganga a sansanin, amma ba a ji komai ba game da ko waɗanda suka jikkata ko kuma suka halaka. An kai harin ne 'yan sa'o'i bayan da ofishin jakadancin Amurka a Baghdad ɗin ya yi kira ga dukkanin Amurka da har yanzu suke Iraki su fice a take. An kai hari da jiragen sama marasa matuƙa a kan ofishin jakadancin na Amurka a shekaran jiya Juma'a. Ofishin ya ce ƙungiyoyin 'yan bindiga da ke goyon bayan Iran suna kai wa wuraren da ke da alaƙa da Amurka hari na makaman roka da kuma jiragen sama marasa matuƙa a cikin Iraki. Ƙarin wasu mata 3 na tawagar ƙwallon ƙafar mata ta Iran da suka nemi mafaka a Australia a makon da ya gabata a yanzu sun yanke shawarar komawa ƙasarsu. The news that 3 more women have given up their humanitarian visas. Wakilar BBC ta ce labarin ƙarin mata 3 sun haƙura da bizar da aka ba su ta jin ƙai babban abin damuwa ne ga masu raji a nan. A makon da ya gabata ma wata 'yar wasan ƙwallon ƙafar ita ma ta sauya shawara.
Ministan harkokin cikin gida na Australia Tony Burke ya ce gwamnatinsa za ta iya samar da damammaki ga matan na Iran, amma kuma ba za ta iya kawar da yanayin da ya sa 'yan ƙwallon mata suka yi wannan zaɓi na neman mafaka ba. Australia ta bayar da takardar izinin zama a ƙasar ta jin kai ga 'yan wasan ƙwallon ƙafar mata na Iran su 7 da suka nemi mafaka a makon da ya wuce, inda suka ce suna fargabar a musguna musu idan suka koma gida bayan da suka ƙirera taken ƙasarsu a lokacin wani wasa na mata na cin kofin nahiyar Asiya. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai rahotannin da muke tafa da su, kamar yadda aka ji a labaran duniya, shugaba Trump ya shaida a kafar talabijin ta Amurka ta NBC cewa Iran ta nuna tana son a yi sasanci, amma a cewarsa bai gamsu da sharuɗan ba. Ya ce harin da Amurka ta kai ranar Juma'a ya tarwatsa tsibirin Kharg, wadda muhimmiyar cibiyar da Iran ke fitar da mai ce. A nata bangaren kuma Iran ta kaddamar da hare-hare a sassan gabas ta tsakiya, inda Amurka ta yi kira ga 'yan ƙasarta da su gaggauta ficewa daga ƙasashen. Ga Awal Ahmad Janyau da ƙarin bayani. A wata hira da ya yi da kafar NBC ta wayar tarho a ranar Asabar, Donald Trump ya ce Amurka tana son ƙulla yarjejeniya, amma shi ne a yanzu baya so, saboda bai gamsu da sharuɗanta ba, ko da yake ya ƙi bayyana sharuɗan da yake nufi. Mr. Trump ya ce buƙatar Iran na yin watsi da duk wani buri na mallakar makaman nukiliya dole ne ya kasance wani ɓangare na yarjejeniyar da za a cimma. A hirar Mr. Trump ya yi ikirarin cewa ƙasashe da dama sun amince su tura jiragen ruwa na yaƙi zuwa mashigin Hormuz, amma ya ƙi bayyana sunayen ƙasashen. Masu sharhi sun ce kalaman na Mr. Trump sun ci karo da na baya, inda ya ce Amurka ta kai hari ne kawai kan sansanonin soji a tsibirin Kharg. A safiyar yau Lahadi, Iran ta yi lugudan makamai masu linzami a Isra'ila, waɗanda rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kakkaɓo. Haka ma Iran ta kai hare-hare sassan gabas ta tsakiya, yayin da Amurka ta fitar da wani gargaɗi ga 'yan ƙasarta su gaggauta ficewa ƙasashen. Saudiya ta ce ta harbo jirage mara matuƙa 7 a Riyadh da kuma yankin gabashin ƙasar. Haka ma hukumomi a Dubai da Qatar sun ce sun yi nasarar daƙile wasu hare-hare na makamai masu linzami da jirage mara matuƙa daga Iran. Awal Ahmad Janyau kenan da wannan rahoto. To sai kuma dambarwar siyasar Najeriya, inda a daidai lokacin da rikicin shugabanci ke karuwa a jam'iyyar hamayya ta kasar ta ADC, inda wani bangare na Nafi'u Bala ya kai kara a gaban kotu yana kalubalantar babban taron da jam'iyyar ta gudanar, inda ta zaɓi sanata David Mark a matsayin shugaba. Bangaren na David Mark ya nemi 'yan jam'iyyar da su yi watsi da wani bayani da ke cewa shugabancin jam'iyyar na tangal-tangal. Wannan dai na faruwa ne 'yan watanni kafin a soma yakin neman zaɓe a Najeriya. Ga rahoton Zubairu Ahmad. Wannan dai na kama da wani matakin yayyafa ruwa kusa da darni domin hana wuta kamawa, inda jam'iyyar ta bayyana cewa har yanzu sanata David Mark shine halastaccen shugaban jam'iyyar na ƙasa, yayin da Rauf Argbishola ke kan matsayin da aka zaɓe shi na sakataren jam'iyyar ta ADC na ƙasa. Bayanin wanda sakataren watsa labaran jam'iyyar Bolaji Abdullahi ya fitar ya kuma karyata cewa kotun ta rusa babban taron jam'iyyar na ƙasa tare da shugabanninta, kasancewar har yanzu kotun bata ma so sauraron ƙarar da tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar na ƙasa kuma tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Gombe Nafi'u Bala shigar a gabanta ba. Yana kalubalantar shugabancin sanata David Mark da sauran mukarraban jam'iyyar. Faisal Kabir ɗaya ne daga masu magana da yawun jam'iyyar, ga kuma ƙarin bayanin da ya min. Akwai ƙara wadda idan baka tuna a baya Nafi'u Bala ya shigar yake kalubalantar shugabancin sanata David Mark. To duba da hukunce-hukunce da aka yi tun daga na kotun koli da yake tabbatar da cewa kotu ba ta da hurumi na shiga abin da ya shafi shugabancin jam'iyya. Kuma ko da a satin da ya wuce akwai hukara da Umbachukwu tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na ADC ya kai jam'iyyar haɗaka ta ADC ya kalubalantar sabon shugabanci da aka yi, inda kotu ta gaya mata cewa ba shi da hurumi, shugabanci abu ne na jam'iyya ya kuma jam'iyya a sasanta. To shine sai jiya ita wannan kotun ta ɗauka ƙara ta ce mana a'a tunda dai ma ba a fara yin maganar ba, mu koma ita wannan kotun ta farko da muka kai ƙara, wato kotun gwamnatin tarayya da ke nan Abuja da aka kai ƙarar mu a fara sauraron wannan magana. Da haka duk abin da wannan kotun ta yanke hukunci shine ba a ɗauko a kawo mata na. Da haka ba ta da wani tasiri wannan ƙara. Kazalika masana lamurin siyasa na kallon lamarin a matsayin wata kutungwila daga waje. Farfesa Abubakar Kari malami ne a sashen nazarin kimiyyar siyasa a Jami'ar Abuja. Wato abin da yake faruwa ne a gani na kaman wani abu ne ake kisawa daga ƙasa
ana zargin ma akwai haɗin bakin 'yan jam'iyyar APC na ganin an taɗiye ita jam'iyyar ADC ɗin ma ta afka cikin rigima na shugabanci. Saboda hakan zai rage kaifin kalubale da za su iya mata. Biri ya yi kama da mutum, shi wannan ɗan taliki na Fiu Bala Gombe. Abin da yake kalubalanta shine yadda Denmark da Arabe Shola suka zama shugaba da kuma mataimakin shugaba. Abin da ake raɗi shine ingiza shi aka yi. Tunda ai kusan babu wani kwakwaran dalilin da zai haka tunda shi mataimakin shugaban jam'iyya ne. Kani da ina ga duk wani abu da waɗannan manyan 'yan siyasa za su yi su ga cewa wannan jam'iyya ɗaya tilo ta adawa ta kai labari ya kamata su. Saboda bisa ga dukkan alamu akwai makarkashiyan cewa kwata-kwata ba a so ma yi adawa. Wanda kuma wannan kuma ba zai haifar ma demokuraɗiyyar Najeriya da mai ido ba. A Najeriya dai jam'iyyun hamayyar kasar na fama da rikicin cikin gida da kan kai su har gaban kotuna, inda ko yanzu babbar kotun ɗaukar ƙarar ƙasar ta rusa shugabancin jam'iyyar adawa ta PDP bayan da ɓangaren ministan babban birnin ƙasar Nyesom Wike ya kai ƙara yana adawa da babban taron da jam'iyyar ta gudanar a garin Badun na jihar Oyo, inda ta zaɓi Kabiru Tanimu Turaki a matsayin shugabanta. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya. To wata mai kama da wannan maharwaya a Najeriya, jam'iyyar hamayya ta PDP ma ta soma tattauna tsakanin 'ya'yanta domin tabbatar da an ɗinke barakar da ta raba jam'iyyar gida biyu, ɓangaren da ke goyon bayan ministan babban birnin tarayyar ƙasar Abuja Nyesom Wike da kuma na Kabiru Tanimu Turaki. A baya dai wani ɓangare na jam'iyyar ya gudanar da babban taro na ƙasa na jam'iyyar a jihar Oyo, inda aka zaɓi Kabiru Tanimu Turakin a matsayin shugaban jam'iyyar. Kuma hakan ya sa ministan na Abuja ya ɗauka ƙara kan ƙin amincewa da sababbin shugabannin jam'iyyar, kuma kotun ɗauka ƙarar ƙasar ta rusa shugabannin da aka zaɓa. Farida Umar ita ce mai magana da yawun jam'iyyar ta PDP a Najeriya, ga kuma ƙarin bayanin da ta yi wa Abdullahi Bello Diginza. Mu bangaren Tanimu Turaki da jama'an PDP gaba ɗaya, kuma muna bukatan cewa duk wanda yake neman takara a jam'iyya ya samu zarafi ya nemi takara a jam'iyya. Shi yasa BOT suka yadda suka ce to in dai muna son jam'iyyar PDP ta rayu ta kasance a cikin zaɓen da za yi na 2027 mu duba abin da ya kamata, mu amince da abin da ya kamata saboda son jam'iyyar PDP ta kasance a cikin tafiyan nan. Insha Allahu nan da ran Monday za fidda abin da ya kamata a zauna a yi zaman a san abin da ya kamata cin gaban PDP. Kawo yanzu kowane bangare ya gabatar da sharuɗan da ya gindaya gabanin wannan tattaunawa. To ka san ai kwamiti ne kuma za su zauna su yi magana kuma sun fara zaman ko daga nan zuwa Monday ko Talata. In Allah yarda za a furda abin da zai gamshe kowa da kowa a yi tafiyan nan tare saboda PDP su samu tsira. Su bangaren Wike idan suka ce sharaɗinsu shine a rushe shugabancin Tanimu Turaki, za ku amince da haka? Wato ba ma shi bangaren Wike ba, wato abin da muke ciki a wannan kasar sai dai Allah kawai. A Court ne suka ce ba su yarda da convention ɗin ba saboda wasu dalilansu. Amma mu a yin abin da muka sani shine kaga Wike shi sarki yana neman faɗa. Amma tun da shi ya amince ya ce a zauna, ya san dole, ya san akwai damuwa kenan, in bai amince an zaunan ba shi ma ya san akwai damuwa. Saboda haka ya shi da kanshi ya yarda a zo a zauna, kuma mun yarda akan cewa duk abin da zai daga jam'iyyar mu mun ba da wannan yardan a zo a zauna saboda wannan tafiyan ba don mu kawai muke yi ba don Tanimu Turaki ake yi ba, domin jam'iyyar PDP ne. Duk abin da zai kawo da PDP kasa mu dai ba za mu amince da wannan ba. Idan alal misali kuka kasa cimma matsaya a wannan zama, menene mataki na gaba? Kafin mu a zauna a ce za a yi magana ma su jam'iyyar PDP sun amince akan cewa za a ɗaukaka kara, amma dai wani ɗaukaka karan ba zai hana mu a ce mu zauna mu yi zaman sulhu ba. Yayin da PDP ke cikin wannan rikici, a gefe guda INEC tuni ta fitar da jadawalin zabukan 2027 har ma ta saka ranar zabukan fitar da gwani. Wani tabbaci kuke da shi cewa za ku iya warware matsalolinku kar PDP ta kasa shiga zabukan nan? Da shi ke kasan murga mun zauna an yarda da sulhu. Sulhun nan za a zauna za a gama ta. Za a yi a tabbata PDP tana cikin ballot paper da ba zai kawo da mu kasa ba. Za a fitar da maganan da zai zama an sulhuta kuma an yi tafiya tare. Farida Umar kenan mai magana da yawun jam'iyyar PDP a Najeriya. To daga batun siyasar Najeriya sai kuma na
matsalar tsaro da ya zama mata alaƙaƙai, inda al'ummar yankin ɗan Sadau a jihar Zamfara suka ce an yi wa wata tawagar mutanen yankin da ke da rakiyar jami'an tsaro kwanton ɓauna. Sun ce 'yan bindiga sun kai wa mutanen hari ne kan hanyarsu ta zuwa Gusau. Bayanai dai na nuna cewa harin ya hana tawagar wannan tafiya, inda barayin suka hallaka wasu daga cikin mutanen da jikkata wasu da kuma sace wasu da dama. Alhaji Mustapha Umar, wazirin ɗan Sadau, ya yi min ƙarin bayani ta waya. Barka da wanda ke faruwa a wannan yanki na ɗan Sadau a cikin jihar Zamfara. Yanki ne mai albarka wanda yake manoma ne, muna da manoma kwarai da gaske. To muna ɗaukan abincinmu zuwa Gusau cikin babban birnin jiha. In muka kai abincinmu mu sau kayan masarufi. Fulanin dajin nan sun matsa muna ba dare ba rana, baka da ikon hita kilomita guda. Sannan kuma aka shiryar da abin da ya shahi escort da za a riƙa yi tare da sojojinmu. A hita Asabar a kwana biyu can Talata a dawo. To yanzu ana yin hakanan ɗin, duk da hakanan suna tarewa suna iban mutane ko su halbi mutane ko su ɗauka. Asabar ɗin nan an fita da sojojin da fasinjojinmu suna zuwa wani gari da ake ce ma 'yar Galadima. Sun fita kenan sai suka kama buɗe wuta. Dole da fasinjanmu da sojojin dole aka dawo ba hita ba. To kira da muke yi ga gwamnatin tarayya don Allah, tun daga gwamnanmu ya dawo ruling party, a taimaka mana a ɗauki mataki na abin da ya shahi hanyar ɗan Sadau. In ba haka ba za a kashe hanyar ya zamanto ba mu da ikon hita, ba mu da ikon shigowa. Kamar yaya su waɗannan 'yan bindiga suka tare ko kuma suka kai muku harin? Sun fito sama da mashin 100. Bayan sun fito sama da mashin 100 sun kwakwanta, lokacin da escort ɗin yake kawo wurin sun buɗe wuta. Bayan sun buɗe wuta, mutanen mu wanda a tsere sun dawo sun halbi wasu sun mutu, an kashe mutum. To lokacin nan da su kuma sojojin suka shiga gaba suna can suna kokarin ba ta kashi da su. Fasinjan mu duk wanda ba su kai wurin ba sun dawo ana nan ɗan Sadau. Akwai mutum 4 da suka rasa ransu. Jikkata kuma akwai su suna nan an kawo asibiti. Kamar mutum nawa ne suka jikkata? Za su kai mutum 20 waɗanda suka jikkata. Waɗansu gudu ne sun faɗi ba su iya tashi, waɗansu kuma rauni ne na gudun da suka yi ta yi. Masu halbin bindiga cikin jikkata guda 2 ne waɗanda aka zo da su dan Sadau. Su barayin kamar akwai mutanen da suka kama a ciki? Akwai mutanen da suka kama, sun ɗauki sama da mutum 30 sun wuce da su. Kun samu wani bayani daga gare su ne? To bayani dai gashi nan ba su son a zauna lahiya. Duk lokacin da aka zo aka yi mun kama hanya za mu hita, haka suke yi da mu duk lokacin da aka yi. Yanzu bayani yana gare su waɗanda suka kama, dan ma an saba a kama a yi ciniki a kai masa kuɗi a ansa. Su jami'an tsaron kuma ya suka karke da su a ƙarshe? To jami'an tsaro tun da 'yan mota ce guda gare mu, kuma ana yin motoci sama da mota 100 idan za a hita, tun da ranaku aka sa na escort din. Jami'an tsaro sun je sun yi kokarin faɗa da su, sun gan cewa sun raunata yawan su, sannan su ma suka dawo tare da fasinjojin mu aka sawo su gaba aka dawo gida. Wato su kenan a jami'an tsaron da suke raka al'ummar taku kenan ba su iya kawar da 'yan bindigar ba? Wallahi ba su iya kawar da su ba, tunda na gaya maka mota ce guda mai APC din nan ita ce ta tahi, kuma sun taho sama da mashin 100 sun kwakwanta inda an taho wurin ba a riske da su ba, san da su ba. Alhaji Mustapha Umar, wazirin ɗan Sadau kenan a jihar Zamfara. To yanzu agogo na nuna cewa karfe 6 na safe ne saura minti 13 a Takuradin Ghana. 7 na safe kenan saura minti 13 a Babuwawa da ke jihar Jigawa a Najeriya. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet bbc.com, inda za ku iya karanta labarai da dumi su. Za kuma ku iya tattauna akan labaran da muke kawo muku a shafukanmu na sada zumunta da muhammad.